ya shehu barhama yas mai karamati sirrul haqiqati an ga zagane ya kake Ya shehu barhama yas mai karamati sirrul haqiqati an ga zagane ya kake ya shehu barhama yas mai karamati sirrul haqiqati an ga zagane ya kake alamati dan saibul fadilati dauke mun jalalati zan yi bugausul wakati da kasiran kawahidu ga ma'aiki mujahidu ki gudu sa maza gudu kakan shehu Ahmadu alayansa na saka da su habbansa su duka shurafa auliya duka sun ɗinɗinke ɓarraka Ya shehu barhama yas mai karamati sirrul haqiqati an ga zagane ya kake Tijjani maliya a ɗariƙar ka na taya kar ka bari in waiwaya don sirrin tijaniya ya shehu Adamu sirrin shehu barhamu mai hali na barhamu ja mu zuwa ga barhamu shehu khalifa ka bare kan magance kuskure a fituskum da ƙetare ka zamto bagadare Ya shehu barhama yas mai karamati sirrul haqiqati an ga zagane ya kake bari in kara sa giya na shige babu sai tsaya Allah sani in iya nayi ko babu gajiya bari in miƙa sallama gun shehin mu barhama mai sassaita al'umma su bu abba ga Fatima ba ranar da zan bari begen gausul askari makiya sai ba hakuri domin kun yi jinkiri Ya shehu barhama yas mai karamati sirrul haqiqati an ga zagane ya kake Ƙaunar shehu da'iman begen shehu da'iman fairar shehu da'iman kishi shehu da'iman bari in gaida shi kurum tun da na gansa nai na amtilas ne na ɗaukalam na sanarwa da 'yan adam tun ƙaho da kai muke mu a cikin kamun da ke halarar shehu nan muke ba mai kai mu tsallake Ya shehu barhama yas mai karamati sirrul haqiqati an ga zagane ya kake je ka abin ka lafiya babu irin ka duniya ka take mazan jiya da kafafunka ka tsaya me mabiya kamata sa yau duk kauna an rasa annabi ya tsaya masa me zai takura masa ci gari sha gwagwarmaya ka shiryar da duniya gausu uban mazan jiya gatan masu zawiya Ya shehu barhama yas mai karamati sirrul haqiqati an ga zagane ya kake Ya shehu barhama yas mai karamati sirrul haqiqati an ga zagane ya kake Gamji jura sassaka gulbi ka fi tsallaka makiya masu ja maka yau sun sallama maka nesa 'yan dubu jira ka sa kauni kabbara ba mai kinka sai jira lallai ne a mabara an gaza gane ya kake har yau bincike ake makiya har baɗi suke wai Allah mu kai kake Ya shehu barhama yas mai karamati sirrul haqiqati an ga zagane ya kake me zakin mi yake me jifa hari yake wasu sukan abin suke kuma sai karuwa muke zaɓi gwanin ka duniya bar mu da namu kajiya tun da muna da gausiya san wani can haramiya tabbas san ka ni nake wani ba kai ba na sake jani jikinka in fake mun wannan bida nake Ya shehu barhama yas mai karamati sirrul haqiqati an ga zagane ya kake daga sharrin ka mai sharifai babu ran bari kai ƙaryar ka mun kiri je ka kare yau shiri ita ƙarya fure take ba ta fidda fuffuke faira yanzu ta cike har ƙauye shiga take shehu ne duka mai magance cutuka alfarmar su hadika sana mabiya naka Ya shehu barhama
girmama ce mun masta an gama. Ya Mahamudu Muhsini banda kamar ka sani, fili na da baɗini kai ɗaya ne abin jini. Dan darajan Abubakar dan Usmani dan Umar, domin Aliya Bashar mun katari da alfahar. Ya Shehu Barhama Inyas mai karamati, sirrin hakikati aka saka ne ya kake. Mamu mu dinga yi maka hidimomi kamar haka, kar mu gaza a baitika alfarmar mubaraka. Salli ala Muhammadu wa ala ali Hamidu, da sahabban mujahidu har shurafa wahidu. Bari in dakata haka a cikin wanga baitika, Adamu Masta ne haka na jariyo bagausiya. Ya Shehu Barhama Inyas mai karamati, sirrin hakikati aka saka ne ya kake. Ya Shehu Barhama Inyas mai karamati, sirrin hakikati an ga zaga ne ya kake. Ya Shehu